Assalamu alaikum mutane na. Ni ne Internet Money Arewa. Idan kana neman hanyar da zaka yi mikin kuɗi online ba tare da kai investing komai ba, kana right channel. Ku danna mun subscribe button domin samun ire-iren videos ɗin nan ta hanyar da ake mikin kuɗi online ba tare da kai investing komai ba. A yau zamu yi magana akan CPA marketing. Me CPA marketing da kuma yanda ake sign up a CPA marketing. Kamar yadda kuke gani wannan ɗaya daga cikin dashboard ina ne na CPA marketing zaku ga na making dala 1000 a nan sun biya ni dala 933 a nan kuma ina da balance na dala 121. So a cikin wannan video zan muku bayani akan yanda ake amfani da duka platforms din nan amma a yau zamu fara da wannan platform din da ni making dala 3239. Kunga sun biya ni dala 3236. So zamu zo mu ce meye CPA marketing gashi kamar yanda kuke gani what is CPA marketing. To abinda CPA marketing yake nufi shine click per action. Shine CPA marketing. Shi wannan ba kamar affiliate marketing bane da za a ce har sai ka sai da abu zaka yi making kuɗi. A'a, wannan idan ka samu mutum ya sign up through link ɗinka, ya sa email ɗin shi ko kuma yasa zip code ɗin shi to za a biya ka shine wannan duka zan nuna muku yanda ake promoting ɗin shi da komai amma yanzu zamu bi step by step mu yi register mu kuma in kuma muku bayanin wasu abubuwa daga ciki. So a cikin wannan video zamu yi amfani da CPA grip saboda shine yafi kona platform sauki da kuma dadin amfani. So idan muka zo anan zamu yi searching CPA grip.com. Idan ka zo a Chrome browser ɗinka zaka yi searching cpagrip.com platform ɗin zai bude maku kaman haka haka kun ga inda platform ɗin yake. To abinda zamu yi yanzu shine zamu sign up a matsayin mu na new register. So idan ka zo nan zaka sa sunanka ka sa nan complete sunanka a nan gurin company ka sa sunanka a nan gurin website zaka iya barin shi a haka sai ka sa street address ɗinku idan sai ka choose country ɗinka ka yi choosing city ɗinka idan ka zo na state/region zip code abinda zaka yi shine zaka zo ta Chrome browser ɗinka kamar haka sai ka yi searching zip code ɗin garin da kake zan sa misali Kaduna zip code gashi ya fito. So wannan shine zip code din Kaduna a inda nake kenan. So idan kai copy zip code ɗinka sai ka dawo anan ka saka zip code ɗinka sai ka saka phone number ɗinka anan. Abu na gaba da zaka yi shine Skype sai ka zo a browser ka kamar haka sai ka yi searching Skype. Idan kai searching Skype sai ka yi clicking sai ka register a wannan platform din. Idan kai register sai ka dauko ID profile ID ɗinka na Skype idan ka dauko shi sai ka dawo na a CPA grip account ɗinka sai ka posting sai ka saka shi nan idan ka saka shi nan sai ka zo nan ka saka email ɗinka da password ɗinka ka ƙara saka password ɗinka sai ka zo nan choose a time zone ka yi choosing wanda kake so sai ka zo a nan where did you hear about us sai ka sa YouTube sai ka click in komai a nan ka danna register idan ka danna register now instantly zai bude ma mu koma mai login instantly zai bude ma kamar haka. So idan ya bude ma zaka ga dashboard ɗinka bari mu je dashboard ku gani idan ya bude ma zaka ga dashboard ɗinka kamar haka yawa za ku gan shi kamar haka amma kai anan ba zaka iya chatting ba saboda har sai kai making dala 25 za su iya bude ma chatbot ɗinka amma idan muka zo a chatbot ɗin mu nan za ku ga cewa mutane suna making kuɗi ga wannan today ya yi making dala 119 yana da views 1304 yana da clicks 551 sai kuma yana da lead 157. So zan muku bayanin abubuwan nan guda uku da views da clicks da kuma lead. Abinda views yake nufi idan mutane suka yi viewing link ɗinka shine views idan kuma suka yi clicking akan link ɗinka zai show yannan shi kuma lead shine har sai sun yi completing offer sun saka email ɗinsu ko phone number ɗinsu ko zip code ɗinsu sannan lead zai shuyin shine kuɗi
za iya biyan ka. So abinda za ka yi a ciki wannan shine takaitaccen bayani akan topic din mu na farko, what is CPA marketing da how to sign up. Yanzu kuma za mu zo what is offered da kuma content locker. So idan na koma a CPA account ina kamar haka, zan zo nan offers, sai in danna my offers. Idan ka danna my offers, offers za su fito ma kamar yanda za ku gani a screen dina yanzu. Gashi kuna gani wa'annan offers din da ni disabling, abin da yasa ni disabling din su za ku ga suna da low payout. Saboda amuna, saboda mu anan third world country muna samun low payout ba kamar first world country ba. So sai ni ba wa'anda suke da dan high payout mai kyau. So idan za ku ga wa'annan suna da red, wa'annan kuma suna da green. So wa'annan masu green din shi yake nuna cewa wa'annan sune top performing offers yanzu da mutane suke making kuɗi da su. Ba wai hakan na nufin wa'annan suma ba za ka iya making kuɗi da su ba, a wa'annan ana magana at the right time yanzu. So idan nazo over nan za ku ga a country dina za ku ga Nigeria, saboda ina a Nigeria ne. Zan iya choosing United States. Shi dadin CPA marketing a kowane country kake za ka iya promoting din shi, babu wani restriction. Bari mu jira ya bude ku ga United States, ku ga abinda suke biya a US. Kun ganin suna biya 1.71 nan 2.57 kuna ganin almost nan gashi $3.77 duk a mutum ɗaya da zai sign up in dai har daga US yake. Kuma kun ga performing offers din su suna da yawa. Amma akwai wani abu da ya kamata a ce ku yi noticing a cikin wannan. Za ku ga akwai desktop, akwai desktop, akwai iPhone, akwai Android. So shi abinda offer yake nufi idan za ka yi promoting offer kamar yanzu wannan offer na iPhone kuma mobile install, dole har sai mutum ya yi installing wannan application crypto.com gashi, har sai mutum ya yi installing din shi daga Play Store, sannan za a biya ka. Sannan kuma dole sai ya zama yana da iPhone, kuma dole sai ɗin daga United States yake. Kamar ni ɗan Nigeria in cika ba za a biya ka ba, kamar ni ɗan Nigeria in amfani da Android in cika shi ba za a biya ka ba, har sai ɗan US mai iPhone kuma yayi installing app din nan sannan za a biya. Shine offer. But ni mostly gaskiya abinda yake bani kuɗi sosai shine content locker. Zan muku bayani akan shi. So idan ni koma za ku ga offers nan duk offers din da kake so za ka iya promoting din shi. Misali yanzu ga wannan za ku ga Apple ne shi ma. Sannan akwai wani abu da ya kamata ku duba, akwai email and zip submit. Kun ga wannan akwai mobile install. Idan muka yi za ku ga duk kusan email submit ne da mobile install, amma akwai masu credit card wa'anda sai sun saka ATM din su amma offers din ba su cikewa ba, kuma ba kowa ne zai saka ATM din shi ba. To da ɗan abin akwai masu email and zip submit kasu. So abinda za ka yi idan har mai email and zip submit za ka ɗauka, sai ka duba wani mobile ne, kun ga wannan desktop ne, in har mai Android ya cika shi ba za a biya ka ba. So misali yanzu zan yi clicking akan wannan ya bude. Idan za ka yi promoting wannan, za ka yi downloading wannan hoton. A video mu na gaba duka zan muku bayani, yanzu ina muku intro ne akan shi. So za ka yi copy link ɗinka a nan. Idan ka yi copy link ɗinka, wannan shi ne link ɗinka na wannan offer, sai ka je ka fara promoting ɗin shi. Kuma shi offer in za ka yi promoting ɗin shi, kamar yadda na faɗa muku daga farko, dole sai ɗan wannan country ɗin da ka ci choosing offer ɗin su zai iya completing offer a biya ka. To shi kuma content locker abin da yake nufi, shi ne wanda idan kana promoting din shi ba ruwanka da ka ce kai targeting United States ko kai targeting abin nan ko kai targeting UK, a'a, duk wanda ya zo a link din ka ya clicking zai cika, system na CPA zai nuno masa offer din country din shi ya cika. Kun ga dadin content locker kenan, zai nuna masa offer country din shi ya cika, ba wai sai ka dauki offer country ɗaya kaje kana promoting ba. Shi yasa mostly a harkokina na fi amfani da wannan UR file locker da content locker. Saboda shi in kana promoting za ka ga cewa ba ruwanka da damuwan in kana promoting offer ɗin US ɗin Nigeria ya cika ma, a'a. Sannan idan kuka zo nan za ku iya zuwa a country ku yi choosing duka countries, ku ga payout in countries da komai, kuma ku yi choosing countries inda kuke son promoting offer din su. So a yau, so a yanzu zan tsaya nan da video na, saboda bana so yayi tsayi. Idan kuna so in ci gaba da muku videos makamantan haka, ku yi clicking akan subscribe button. Zan muku video akan yanda za ku yi making kuɗi kamar haka, saboda wannan kamar yanda na faɗa muku intro ne as a beginner.
sannan kasan wannan video na zan aje link na Telegram dina za ku iya clicking akan shi ku join saboda mu dinga communicating da kuma masu tambayoyi kala kala da zan ansa muku insha Allah sai mu hadu a next video.